Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, duk da bana cikin dan kwamiti na wannan masallaci, amma ina cikin amintattu na masallaci. Godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da godiya ga wanda ya fara kawo wannan magana a majalisa. Godiya ga waɗanda suka ba da goyon baya a zo a duba wannan ɗaki na Allah domin a yi wa addinin musulunci aiki. Godiya ga shugaban majalisa wanda ya naɗa kwamiti suka zo suka ziyarce ni a makaranta, mutanen da ba a ganin su sai an cika takarda, amma suka ɗebo rundunarsu suka zo suka same ni, muka yi magana ta mu'amala ta dan Allah. Godiya ga dukkanin 'yan majalisa da shugabansu da mataimaki da mai rinjaye da marasa rinjaye, waɗanda 'yan jaridu da suke wajen, wanda suka je masallacin suka ga abin da ban gaya musu a cikin wai a kafofin yaɗa labarai ba, sun gani hankalinsu ya tashi. To mu roƙon da muke yi, da yawa akan kafa kwamiti, idan an kwana biyu a neme shi a rasa. Godiya ga dukkanin 'yan majalisa da shugabansu da mataimaki da mai rinjaye da marasa rinjaye, waɗanda 'yan jaridu da suke wajen, wanda suka je masallacin suka ga abin da ban gaya musu a cikin wai a kafofin yaɗa labarai ba, sun gani hankalinsu ya tashi. To mu roƙon da muke yi, da yawa akan kafa kwamiti, idan an kwana biyu a neme shi a rasa. Da yawa akan sa jan fenti, in an kwan biyu a zo a goge a ci gaba. Wannan ɗaki ne na Allah, wanda ya ga zai kyautata wa Allah ɗakinsa, shi ma yana son Allah ya kyautata masa. Wanda ya ga ba zai iya ba kuma yana da halin da zai yi, to wannan kuma tsakaninsa da mai ɗakin. Wanda ya ga zai tsabtace ɗakin Allah gabarin makiya Allah, makiya addinin musulunci, makiya masallaci, in ya ga su ne abokin hulɗarsa za su ba shi ɗan wani abu, to ya tsaya a wajensu, Allah kuma ya riƙe rahamarsa. Wannan shi ne abin da zan ce. Ina godiya ga al'ummar musulmi da suka yi mana fatan alkhairi da addu'o'i. Ina godiya ga shugaban talabijin ta Rahama da ainihin Freedom da ainihin Express da suka fara waɗannan abubuwa. Ina musu godiya ga Arewa. To duk waɗannan Allah ya saka musu alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.